kai jama'a gaskiya na gaji wallahi na gaji tafiya inda hali in na san inda zan yi na koma wallahi komawa zan yi ni sai da nace dama ni ban ga masifa ta masifa sai ni kawai ni magana ba ta wannan korafa mace sabe magana ce ta kawai guziri ya kare muna jin yunwa ba mu da ruwan da zamu sha kawai mi magana ya za a yi mu samu ruwan da zamu sha mu ci gaba da tafiya tunda mu dinnan mu muka dauka kanmu wannan alƙawarin muka kirkira da kanmu muka yadda zamu kawai ku jefa mu a halaka ba ku jefa mu a halaka magana jefa a halaka ba ni magana samu abin da zamu sha kawai mu samu ruwa mu sha in muka samu ruwa muka sha duk wani abu insha Allah zai so mu a hankali tun daga haikomi namu ya kare a hannunmu ni ga ina ga muku na ce muku mu ƙarasa kangaren nan tunda muke tafiya ba mu taba zama wuri yanda muka kwararo cikin zafin nan ba mu taba zama wurin da muka ji ni'ima kamar nan ba ni sanyin nan da nake ji ina tunanin nan gaban mu wannan korama za a iya samu ruwa kaga ga ciyayi na a gefen ta mai yiwa idan muka je za mu samu
ruwa a wurin nan. Na ce muku mu ƙarasa kun ce wai mu. Hakika da dan sanyi wurin ba mamaki a samu wata korama a nan. To shine mu kangara nan za a iya samu ruwa. Bari mu huta to. To dan huta sai mu ci gaba. To wannan shine dai abin da ya kamata ni. Allah ya ba mu sa Allah ya sa mu gama lafiya. Amin. Kai, samari, me kuke a cikin wannan jeji haka? Baba. Wallahi mu ma dai jejin nan Allah ne da ya kawo mu, amma da Allah akwai ruwa a taimaka mana. Ruwa nake. Me ya shigo da ku wannan jejin haka? Neman ku sa rayuwarku a cikin hatsari. Baba ba mu yi shigo da mu ba, yanzu taimakon da muke so ka mana so muke ka dora mu da hanyar da za mu. Wa yake da can gari a wannan gu? Kun san wani irin jeji ne wannan jejin? Akwai ruwa. Yanzu ba za a samu gari ba. Daya ku mun tambaya da kai ka ce hanya kai ka ce ruwa. Ni ruwa za a samu ruwa bari na kawo ruwa na baku. Yasa ko hanyar da za ku fita. Ba za ka sha ruwa anan ba. Ka san Allah ne na sha ruwan nan. Hauka ake? Hauka ake? Baba ba za mu sha ruwa. ban sha billahi allazi. Ka manta abin da aka faɗa mana ne? Ka manta mutumin can abin da ya faɗa mana? Shi ya kama nan din ne yanzu ba magana mutuwa ake bane ne to ko ban sha ruwan nan ba bana da san zan ƙara kwana 3 yawwa sai dai in na sha kawai na mutu amma shi na sha ruwan nan
wannan jeji a wanda ban taba gani ba yau na gani to wannan mutum ko aljan shekara wannan shi ina shigo jeji da ban taba gani ba dai ina zuwa to mutum ko aljan ya kai ma Allah wani kai mana karka ji gona saurara zauna sosai mutum ne dan uwanka zauna sosai me shigo da kai cikin wannan jeji haka ina yan uwana suke wani uwana ka yan uwana kai dai na gani ana mun ku ne na yan uwana kai ma rage bude ma wuta na ga tsayar kullu sosai na ga mutum ne me shigo da kai jeji nan ba Allah tashi mu je da kai tashi yin kura ina zuwa Mati? Na'am. Mati kai ne? Na'am ni ne wallahi. To zo ka sauke ni. Zo ka sauke ni. Ya kai kawo nan. Ban san da na hagu wallahi. Taka ni. Mati da haka zai yi. Haka tako ni. Taka ni jiyo. Da aka yi na ganka a sama. Ka bari Mati. Yanzu da za mu samu abinci mu ci. Da ya fi sauƙi. Ina ta neman ka. Tun da muka watsa nake ta neman ka. Na ga wani ruwa a can waje jan. Ni na ɗauka ma ka sha ruwan. Ka sha kai? Na sha ruwa. Kwana uku nan da muka rabu. Jiya kawai sai na zo na hau bishiyar nan na rasa inda zan kwanta. Sai na zo na hau bishiyar nan. Kawai ban zata ban ba cikin dare. Kawai sai na ji ana suna a ƙasan. Suna? Suna? Wai suna ake a ƙarƙashin bishiyar? Ina ta addu'a har gari ya waye. Da garin ya waye ma na rasa ya za a yi na sako gani nake in na sako kamar zan sako a kansu. Yanzu akan wannan bishiyar da na ganka suna kake mafarki? Suna ake a ƙasa, suna akai da gaske ba mafarki ba. Da daddare suna ake a ƙasa har kusan asuba ana suna. Ba abin da suka maka? Ba abin da suka min. Ni dai na yi ta addu'a. Ban sani ba ko sun gani ko su, amma ni duk abin da suke ina ganin su. Kai. Aljannu ne fa? Aljannu ne.
aljanu ne wallahi mu daina ganin laifin Rabi wannan abun namu akwai matsala a ciki wallahi ba wannan ba ma yanzu Rabi fa mu shiga daji neman sa shiga za mu yi gaskiya mu neme shi yaro sai sa muke tafiya da kai a cikin jejin nan ban ji ka ce mun komai ba ga magariba tana kawo jiki ai ya kamata in san me ya shigo da kai cikin jejin nan ko ba gaskiya ba to wato baba abin ne da yawa to kai mutuwa ta shiga kasuwa wannan gaskiya ne ga can na ma ta rasa inda ma zan fara gaskiyar al'amari dai shine ni a ƙauyenmu mun shiga neman aure ne na wata yarinya kuma mu uku ne to kuma wurin mahaifinta muna da daraja duka abunsa kusan guda ɗaya ya kuma rasa wanda zai bawa shine sai ya sa mana sharadin cewa idan muka shigo jejin nan da yake sannan jeji ne muka koma da wani abu na bajinta da wani ya fi na dan uwansa to wanda ya fi fa shine mijinsa to ni gaskiya ba san tafiyan nan nake har ga Allah tafiya shiga cikin jejin nan bai mun ba amma na daure na bi su kawai na daure zuciya da ni da biyu muke ta cin jeji kwana da kwanaki ishin ruwa ta galabaita mu sai karshen yanzu muka haɗu da wani dattijo ya tsaye da mu mun dan nemi taimako a gunsa ni dai abin da ya dame ni ishin ruwa ce nace ni lalle ruwa nake so to sai yace yana da ruwan ya dauko a koko ya bamu ai ba ka taimako a cikin jejin an faɗa mana a baya nace kawai ni haka zan sha na karba ina kushan ruwan nan sai ganin ka ne su yanzu ban san ya aka yi da su tafiya yayi da su me yayi da su ba ni dai kawai na ganka ka ce ba ma kai kadai bane kenan mu uku ne duka yanzu sauran guda biyu ban san ina suka shiga ba ban san kuma ina suka abin da ke so da kai idan Allah ya yarda tunda Allah ya haɗa ni da kai zan taimaka ma in Allah ya yarda daidai gwargwado zan taimaka ma a matsayina na mai jeji baushe zan taimaka ma Allah ka ci gaba da bina zuwa gida amma fa kafin mu je gida zan ci gaba da shin jeji ka gane ai nan da kwana 3 nan da kwana 2 zuwa 3 Allah da na gama cin jeji na muka kama ya tafiya gida in Allah da mu je gida ni kuma zan taimake ka karka ji komai karka da mu zan taimaka ma insha Allah nagode Allah ya yarda nagode babu kuma ya nagode baba babu kuma ya Allah kuma ya saka da bara mu tashi mu karasa da kai dan gadan aska. Na gode, kero. Dan gadan aska. Na gode.
bari kaman aski ko ya ba da ma ai yanzu ne a'a ba dole ba yaro ya zo ga ubangidansa ya dole da ya mara aski ai tadda hankalinka ko kayan ɗahun ne a jakar kake kokarin ka dole lalube shi madalla ka san hiba duku ba karamar rana ya muku ba haba kiran ka san komai abu sabga ta sai da ruwa wai ruwa kamar za ka wanke abin nan da shi tadda hankalinka kwantar da hankalinka sabulu ma ba ka da na biki kai a matsayinka na wanzami Allah ba kiran ko baka ci je magen ba ne je magen nan ka na saura baka samu gidan mai haihuwa ba ko kayan ko in ba haihuwa kai ba kwa cin nama wallahi tallahi an kayan sabulun na zamani gaba ɗan sabbi da rai wallahi sabbi da rai an ba haihuwa kai ba kwa cin nama saboda ku yayan wanzame ba ku da abin da kuke ci to ya za sai je mage har kullun sabulun nan namu na zamanin yanzu wallahi allazi gaba ɗaya ga rahin kumfa ga rahin kawun arewan da mai tai ga rahin kumfa dai abin da kake lamarin duniya yana ban mamaki dole ba ka mamaki duniya ne yana ban mamaki dole ba ka mamaki haka da mu ka san mu da ko ina ma gyara ta muke gaskiya ne wa alaikum salam barka dai ya ku sannun ku dai sannun ku dai sannu sannu yaro sannu yaro sannu barka da yamma barka dai lafiya kalau abun lafiya ma da la sai dai ban gane ba ko ku kere kuka bene wallahi gurku dai muka zo gaba ɗaya baba to kai sau mun kan nawa mana sannan ku sama sannan ku ba an da lafiya alhamdulillah ya Allah kuma lafiya alhamdulillah to sannan ku amma da gani ku baki ne mu to kuma mun zo garin muka ga yamma ta yi shine muka ce bari mu shigo gari sai mu nemi wurin da za mu kwanto kuma muna shigowa sai muka gan ku a wannan wurin a zaune haka ne ce bari mu tsaya ko Allah zai taimake mu a ba mu wurin da za mu kwana wannan ba komai sannan ku samari daga ina kuke tafi haka gaba ɗaya kun jikata wallahi mun fito daga gabashin kasar nan ne kun sha tafiya sannan ku wallahi ba yanzu kai da za a taimaka ba dan wannan na da Allah ko dan ruwa ne an Allah da ba za a taimaka ma da ruwan Allah ya da abinci ma kamar da buta ma wannan a sha ruwan buta kuma ai na buta ne ba za a kama a yi hakuri za a kama ruwan sha Allah zan sha to sannu ka ji ko kai sannu an yaro sannu ko sannu baba sannu kai ba bakin famfo ba gaba ɗaya hannu ba yake kai sannan ku yanzu abin da za a yi wanzan kana ji ko tunda mutanen nan baki ne suka zo mana kuma shi al'amari na duniya duk wanda iya wani ya yi wa kansa ne ya kamata kuma a kyautata baki gaskiya ne bakonka annabi ne baka san abin da yake tafa da shi ba wannan gaskiya ne yanzu abin da gaskiya ne a matsayinka na abokina amini na na'am za ka ɗauki guda ɗaya ka tafi da shi gidanka ka je ka sauke shi a ga ba komai ni zan ɗauki zan tafi da shi insha Allah kai shi can gidan su je su zauna in ma ba wuri a nan shagon kofar gidana ni zan sauke su gabaki ɗaya a za ma samu gurin ba komai ni da bakin daure na akwai ɗakin samari mun gode ma an ga tafiya ne ba abin da ba ai bakin daure na akwai ɗakin samari to ba dalla an Allah da zaka to ga dan tsauna ka huta a nan ka ce har ka kimta da kare ya tafiya kenan wai ina so tambaye ka wani abu to baba ko mun bayani ko ce kuma wani bayani kan cewa kun taho daga nesa duk uban nisan daukai yanzu za ku ƙara gaba kenan baba yanzu ma muka fara tafiya yanzu kuma tafiya sosai kuwa ko da Allah me faru ne haka kuka taho da gari me ne sa haka kuka zo wannan neman wani abu da me yake faruwa ne wannan watan mu 8 muna tafiya a jeji har ba da muna yi kuma har yanzu burin mu bai cika ba to ina sauraron ka dai
me yake faruwa wanzan abin da yake tafa da mu abin ne dewa sai dai in zan faɗa ma in takaita ma to takaita mun ko kaɗan ne yanji wato kana ji wanzan ni ne nufin bai yarinyar nan tace ku duka take so ka ji ko ta yaya ka ji ko sunanka ku duka haba matiya kake min haka ne rabe abinda nake so da ku kuna ji ko zan ba ku wani aiki kwara daya wanda ikai ga galaba wanda ita nasara shine mijin yata ni zan ci nasara ba shikenan ba shikenan wannan ai ba mu komi wannan ne ma wannan shine kai ba mu tsala wannan wallahi kai kakar ka ta yanke saka billahi labi jirana da mati mati jirana nan baba ina jin mati Allah ka ai kakar ka ta yanke saka billahi labi to baba jirana ka dan ina jiran ka baba ina mati na baba ai mati kwanta da hankalinka na kwanta da hankalinka kawai ai daga nan ba inda za ka da sai gida baba inda ka wuce nan da koma baba gida nan kuma ai ya wuce wai bayan da ba haka nake ba haka kuke baba abba kakana ga dana ga habba mala jilani kaɗan gani yawwa gafe nan akwai ka zauta mana baba ba abin tsoro ne to baba wannan na gaje shi ne wajen kakana to sakamakon akwai wani gasa da suka yi to da ɗan mai garin a nan jasko to ɗan mai garin ba in yi ta gasa ne da shi yana kirarin shi wani irin ɗan iskan nan da nagari shi ko kakan nawa da ya tashi kana wannan na gani baba kana wannan gani baba da kai uban nan shegiyar kenan wallahi nabi nace baka labari ka ga ba ina jin ka baba duk mutumin da ya bo ma wani iskanci to da ka hafa yadda ga ba mana baba ka bota mana baba to da ka hafa ba ta ba idan ka hafa yadda ga ka ga ne ko ina ji cikin sai ya da gashi ba wannan ban taka ta ma zance ranka ta kaf daga nan ko bangon duniya ne don mai nisa idan kana son ka ga abin da ke nesa kana son ka ga me ke faruwa nesa idan ka shafa samu ruwa zuba ruwa na cikin ɗan kwano ƙarami sa wannan ƙyallaya da ka yi magana ke hajiya ke yar banda ina buƙatar ganin abin da ke gabana ranka ta kaf tun daga inda kake abin da ya kai ka bangon duniya sai ka gan shi baba na'am bangon duniya insha Allah ka ganta ne baba ka taimaka min in na samu wannan na koma gida ayo ga yana ta yi to baba yaro ai ka gama komai to baba rike ta da kyawa baba haka zai rike ta ka samu magi ma'aji dan aljihun gaba ina ji gaba da kyakkyara jiya to kar ka bari ta bata to baba idan ta bata ka bata baba wannan ba za ta bata ba wata na 8 ina tafi ajeji wanda kuma ya rage na kai ni dai ya bakin kokarin kan nayi kamun to ka gani baba Allah ya sa na fi karfin abokanan adawa ta da wannan insha Allah ba ka fi karfin su raga kaf sunan banza mu gada ya da kakanni kuma ba ka me kake ci na baka na duba ne baba na hawa wahala ne bara shi gan fito da kaka to baba in jira ni kaɗan to baba Salamu alaikum. Sannu ko? Masha Allah. Sannu ne lafiya lau. Masha Allah. An kama abinci ko? Ai ka ci ko? To madalla ya da hakuri fa. Na dan jira ma ne saboda so muke kama hanya. To madalla. Ka san da dan sanyin safiyar in muka dan kama hanya tafiyar za ta dan gaskiya ne. Kafin zafin. Gaskiya ne wallahi. Ba komi. To yaro ba dan wani abu da na dan makaran bane yaro. To amma ba abin namu he mun dan zauna ai dan zauna ya kamata mu yawwa bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim yaro sannu ko iro sannu baba ba dan komai ba da na dan tambaye ka har ka ce kuma na ma karambani
a karambani baba karambani wallahi ai ka sani sabgar rayuwa kowa ka sani akwai abin da yake boyewa gaskiya ne saboda baka san abin da ya fito da mutum ba gaskiya ne wallahi gaskiya ne to nace samari ko zaka iya gaya min abin da ya fito da kai ka ci wahalar duniyar wannan haka gaskiya ne baba karka da mu ha ai ba akwai wanda ya cancanta a faɗa masa bai wuce kai ba ba komai saboda duk lokacin da mutum ka kawo gaskiya ne uzurin ka ya karba gaskiya ne bai san ka ba bai san daga inda kake ai ba komai ai duk inda dan uwa yake ai dole ne yana buƙatar taimako ai to ai ban fi karfin haka ba baba labarin nawa ko in ce namu mai tsayi ne gaskiya ne ko dan ka ce mun ko uku ne ma wallahi wato ba al'amarin namu wani abu ne a cikin garinmu ya taso salamu alaikum lafiya malam lafiya kalau to ai na ga ka dawo ba san da ha lafiya kalau ai sai alheri bari ajiye wannan lafiya kalau ai ai lafiya kalau ba ta gaje da aikace da wannan ina yaran ne du gaba daya yaro dai da a'a yaro kula ake da shi yanzu ne su je su jawo magana to ni malam ma ban san sun fice ba ta ne ma wannan yarinyar ta je ta ɗebo kara har yanzu ka gani ita ba karan ba ita din to ita ma din mai gida lafiya ka dawo ba san da na saba ganin ka dawo ba ai lafiya ba lafiya ba wato abin da ya faru na tafi gona Allah da ikonsa sai na haɗu da ba Musa to shi ne da muka haɗu mun yaisa muka ɗan koma gefe sai yake ce min ai yana nema wa ɗansa auren wannan yarinya Amina na yi hiru ita dai Aminan nan ni ban yi magana da ita ba kuma saurayin nan ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne kin ga bai kamata ni kuma mata hukunci ba karin da matsohon biri da wannan damar sai na ce to abin da ya kamata in jinkirta zuwa gonar sai na fasa zuwa gonar na juyo na dawo domin in yi magana da ta inji wanne ne take so tun da saurayin nan ba ɗaya bane ba biyu bane wannan shine kin ji abin da ya dawo da ni yanzu tana ina Amina tana ɗaki kirawo mai ita Amina ida jikinki ki fito a tafa nake Amina kin san abin da yasa na kira ki kuwa? Yanzu dai na tafi gona Allah da ikonsa. Sai na haɗu da ba Musa yana biye da ni. Ya min magana nan na tsaya muka gaisa lafiya muka gama. Nake ce masa lafiya yace lafiya lau sai alheri. Abin da yake tafa da shi yana nema wa ɗansa auren Amina. Na yi shiru ni magana da ke ba. Saurayin nan ba ɗaya ba biyu ba karin yi hukunci in zo da matsohon biri saboda haka sai na ce masa to yayi hakuri in Allah ya kai bayan magariba ya dawo duk abin da ake ciki sai ya ji sai ni amfani da wannan damar ni kuma na fasa zuwa gonan na dawo domin in kira ki mu tattauna in ji a cikin samarin nan naki wanne kike so duka ina son su duka kai kina son su wannan wani irin shashanci ne a ina kika taba ganin mace ɗaya ta auri maza uku Yadija ba a yi wa yaro haka ware mu maganar nan Amina duk wanda ka bani ina son duk wanda na baki ma'ana dai duk wanda ni na ga ya dace da ke na hada ki aure da shi shikenan yayi to Allah miki albarka ta hije ki ai ba a yi wa yaro haka ai to ai malam magana ce zancen ne na ji shi bambara kai a to ba sai ai hakuri da yaro ba ke da haka akai kin taba gani na ba kawai ce miki aka yi an daura miki aure da ni ba kuma kika hakuri haka zaman hakuri ake tare har yanzu ga yanin da yaya da jikoki to ai ma da mun ba so nake ba wannan tsohuwar magana kike ba su biyayya ce dai ta iyaye ni ma din ita nayi amma yanzu da yaya da jikoki maganar so ko rai zo ma ai bata taso ba o ya inda jaira zan koma gonar gimbiya ya gida Amina lafiya kalau wallahi ya su iya da baba duk lafiyar su kalau wallahi adalla sannu gaskiya wallahi kina burge ni wannan tun ba ma in kika irin dan murmuhin nan naki ba sai inji kina fasa min kaina wallahi da Allah ka daina zuga ni haka mana ya gida lafiya kalau jiya ban samu nazo ba
wallahi na ga shiru nace to ko lafiya? Wallahi jiya da yamman nan ana dambe ne a wannan Jibori. To yi ne aka ce mu je mu yi damban a can, to da muka je ma garin gaba daya sai muka samu damban biyu ba, dama wani ne zai aure a Jiborin. Sai muka samu damban biyu ba. Kin san mu ayi yan garin mu ayi dole in za a je yawon damban nan duk mu muke wannan. Kai kuma kana son dai ka ji an ce ana dambe. Wallahi Rabu ne ma Rabu ba iya shiga dambe. To ai ban ga laifin shi ba wallahi haka sai a bige shi. Wallahi ba iya shiga dambe. Ya gidan? Lafiya kalau. Ba ko madalla nagode. Na ji daɗin ganin nan naki wallahi saboda Allah ai na fi ka jin daɗi dan saboda na mutsu ban ganka ba wallahi amma sai ga ka yau Allah ya kawo ka wallahi tallahi to sanni ya gidan lafiya kalau ba ma jima zan yi ba gaskiya tafiya zan yi saboda akwai abin da zamu je mu to kuma kaga ni na ga jiya ban zo ba kaga lan kaga in ban zo yau ba za ki ga ko da matsala shine yace bari dai yanzu in same ki mu magana sai kuma na abin ko to ni ma dama ina son ganin ka to lafiya kam a lafiya to zan ce ba lafiya ba dama baba ne yace yana son ganin ka ku duka ma yace yana son ganin ku a wai da ni da Rabai gaba ɗaya dukkan ku yace yana son ganin ku ban sani ba dai ko an dan samu wata ƴan maslaha ne yace ku zo ku ni dai ban sani ba amma dai yace dai yana neman ku shi yasa a'a Amina ki faɗa min gaskiya ni kai ki boye min wani abu in ga ba ki boye min komai to ai kai ma ka san ina son ka san ba abin da zan boye maka gaskiya na faɗa ma yace na son ganin yau za a zo to ko zuwa an jima ko gobe ma dai duk dai lokacin da ka samu lokaci ana so ku zo maganar auren namu ce ina ga ita ce ka san yadda nake son ka ai dole ne to Allah ya taimake mu Allah ya sa mun je dai ya kasance ni ne naki gaskiya ka madalla nagode sosai na zo gobe in Allah ya lafiya kalau wallahi ai tunanin kana gida ai wallahi daga gona nake ma samu yaro ya mun sallama da ke wallahi ba na gida ina gona wace wannan ruwan da aka samu kenan an dan wallahi alhamdulillah to Allah ya kuma a can wurin na ruwan ya je wallahi a ruwa ya zo wallahi to alhamdulillah yawa alhamdulillah dan ma ban bane ituro ne wajen ka to yace na same ka na ga ma yana jiran ka da yamma ne din to lafiya dai kuma ka san ai bare wuce magana ku da Amina ba to kuma wannan gaskiya ne wannan kuma gaskiya ne wallahi shine yace dama na sanar da kai to bismillah gida ba bismillah wallahi tallahi ni ma da gona nake mun samu ruwa shine je ni na dan noma gaskiya hakan da kyau dai amma dai gaskiya kai kokari ka je aje dole ne wannan ai tunda ka zo da kanka insha Allah zan ji to shikenan a gaida gida kuma a faɗa masa ina nan ta in Allah iya insha Allah yawa sai an ji insha Allah zan to nagode Amina. Na'am Aliya. Ni ka je tsaye haya so muna tadi a kofar gidan. Sai cin baba ya ce duk ki tura samarinki. Yana son ganin su. Kina ganin hakan ba matsala? Aliya ba wata matsala tunda kika ji baba ya ce su zo sai yana neman sa in an je gurin shi matsala ta ƙare. Allah ko? Allah ko. To Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. To amin Aliya. Bari in shiga gida in juya ruwan nan. To shikenan ba matsala.
Amina. Ya aka yi ne a garin? Ya kalau dama ina son ganin ka ina ne. To me ya faru kuma? Wallahi dama baban ne sai ina son ganin ka baki. Ai kin ji matsalar ki. Wai ni me sa ba za a bar maganar mutanen nan ba ne ga magana mun daidaita tsakanin mu da ke kina to wani gabaki daya. To ai ni ban sani ba ya ce yana son ganin ka. Ina jin dai magana ce ne. Amma in Allah da man an jini ne da nasara ko me go? To ai dama na kusa. Wa mun daidaita kanmu da ma magana su kika bari ai da shi kenan. Dama to ai ka san na son ka ai. Ha to haka ne amma dai duk da haka da ba so da maganar su ba. Yanzu so nake dan je gona wani karasa wani aiki shine fitowar ta haka dan yammacin nan. Wallahi kuma Allah ya haduwa ta mu. Amma fa na ji dadin haduwar ta mu. Wallahi na ji dadin haduwar ta mu. Kin ga yanzu aiki na kalau yin je da karfin jiki ne. Sai kin dawo. Sai kin dawo. An yi lafiya? Lafiya su kala wannan. Aliya. Kai, wallahi ni Aliya ƙara burge ni kike sosai wallahi. Wannan kwalle haka? Allah karkarar nan gaba ɗaya fa. Yan matan nan ne ma kike kere su ba. Wallahi tallahi. Sai da Allah ya cika mana burin mu. Salahan. Na'am. Ya ka tambaye ka. Allah isa na sani. Jiya mun je ibar ruwa da Amina. Sai take ce min baba ya ce duka ta tura sanarinta. Kana ga kan babu matsala? A'a babu matsala. Allah ba abin da zai haifa. Babu wani matsala ni ma tunanin da nake yi tara sun da za a yi hakan zai kawo maslaha. Kin san dai kamar yadda shi baban namu yake mutum ne mai mutunci da kima a garin nan kuma ba zai janyo wani abu da zai yi wanda zai zubar da mutunci ba kuma in kika duba iyayen yaran nan ai abokansa ne to kin ga kwa idan yayi wani abu wanda zai zubar da mutunci ai kamar darajar gidan mu ta zuba ko ba haka ba ina ganin wannan tara su da zai kawo maslaha mai kyau amma ni ma dai na ga mamaki a ce wai samari uku duke kina son su ya tara su kuma kaga ban ga ta yi wani irin damuwa ba ko ni ma abin da yake ban mamaki gaba ɗaya bata damu ba wani abu da isha mata kai harkokin da take yi sai dai ni abin da yake so da ke kina shiryawa saboda duk inda aka yanke maslaha kin san fa za a iya yi tare da ni da ke da gaske mana kin san dai ba za a auren ta dai ita kaɗai ba kawai dai za a haɗa mu ke dai ki ci gaba da shi kawai abin da Allah to shi wannan gashi har yanzu bai karaso ba so na je kuma in hada ku kodu salamu alaikum to alaikum salam a to gashi ma da bar Allah ya zo to ina yini to alhamdulillah lafiya kalau ya manya lafiya alhamdulillah to ya gona lafiya alhamdulillah to masha Allah madalla rabi lafiya barka lafiya wato kun san dalilin da yasa na kirawo ku ba mu sani ba yawa na kira ku akan wannan yarinya ne Amina na zo da ita sakamakon shi iro babansa ya zo ya same ni a gona ya min maganar neman auren wannan yarinya to saboda haka na dawo gida na nemi yarinya muka yi magana da ita sai ta ce min gabaki ɗayan ku take son gaskiya ne kaga abu ba zai yiwu ba wannan shine dalilin da yasa na kirawo ku yi sulhu a tsakaninku ku bar wa ɗaya ni kake so baba magana ta Allah ne ya kamata a barwa wannan kanan nan wato baba ni ne samu daidaito da ita ai ni ta ce min baba ni ta ce tana so na fa a'a ni kuma ai baba ma ya ce ya je ya same ka kun yi magana to ku yi hakuri tunda ba a samu maslaha ba ina da aikin da nake so ku mun maslaha ɗaya ce baba ni a bani yarinyar nan a'a kai ba za a baka ba to wa yafi wa kafi wa yafi ne baba ta fi so na ne waye ya gaya maka to ni ne na tambayi yarinyar nan tace ku duka take so ka ji ko ta yaya ka ji ko sunanka ku duka haba matiya kake min haka ne rabe abinda nake so da ku kuna ji ko zan ba ku wani aiki kwara daya wanda ikai ga galaba wanda ita nasara shine mijin yata ni ban ci nasara ba shikenan ba shikenan wannan ai ba mu komi wannan ne ma wannan shine kai ba mu tsala wannan wallahi amma ni a gani na baba tunda dai shi kamar rabe kamar shi mati ai ba wanda yazo ya samu ni kuma na san na faɗa baba kuma ya ce ya same ka kun yi magana ya same ni gaskiya ne yawa to kaga wannan samun da mahaifinka shi isa ika wannan magana to kaga alaman ni ina so kenan su a cikin su wa ituro ai ba ni fa duk a gari duk zaka ji tana ko ina zaka ji ana zancen mati to wudi kanku kuka sani yanzu kuna to ku yi hakuri da wannan magana yarinyar nan da Allah ya sa ta yi hukunci ta ce wani take so
to babu damuwa. Kuma ni abin da nake duba da ku duka ina duba tsakanin ni da mahaifanku ne, duk aminan juna ne maka taso. Kuma yanzu in ba don sanadin yarinyar ba wataƙila da shawarar ku guda. Gaskiya ne. A duk abokai ne. Yawa to wannan magana a batta, zan ba ku gasa, wanda ici gasa shi zan bawa yarinya. To ayi ba ayi wallahi ayi baba. Yawa an ni zan ci. Wallahi ina da yakinin Allah da ni zan ci. To Allah ya ba mu rubuta ne, ai ba yi bane. Allah ya ba mu rubuta. Kana ji ko akwai wani yamman nan, akwai wani jeji can kusa da Margadu. Jeji Kwarai kuwa jejin nan namun daji baba akwai hatsari fa. da mutane zuku da yin so waye dai a jejin, duk wani abu da ka sani wani kwaro ba irin kwaron da babu a ciki. Nikan na san jejin ma. Wannan ai ba matsala bane. Ni da mun na fi san irin wannan ranar ma. Yawwa to kamar yadda nake da yakini har na turo iyayena da gaske nake suka wasu kai magana da kai. To in Allah da ina da yakinin ni ne mijin Amina ita ma. Wannan kawai shine magana. To yanzu baba yau kake so a tafi? Yanzu ma ku tafi. Yanzu ma an kun shirya ku je. Wa za ta aura a cikinsu, wa za ta aura? Wa za ta aura a cikinsu, wa za ta aura? Baba, ai na je gida na duba ka ban ganka ba, baba ta ce min kana bayan gida. Wallahi ina bayan gida ina dan gyara riɗin nan ne. Ka san ruwa ya mana barna. Wallahi baba. Wallahi ne nake ta kokari in dan gyaggyara shi. Wallahi baba abin sai addu'a. Saboda kar a samu matsala. Wallahi. Gaskiya ne. To. Baba ni fa tafiyan nan zan yi fa. Zuwa ne maka sallama saboda ina da buƙatar addu'arka. Gaskiya ne. Tafiyar ce ta tahi. Wallahi baba tafiyan nan zan yi. To Allah ya ma albarka. Amin baba. Allah ya ma albarka. Amin baba. Allah kuma ya bada nasara. Amin baba. Ka san shi aure abu ne wanda yake dole he yaro ya jajirce. Gaskiya ne. Ni ma lokacin da Allah ya saka za mu yi aure da mahaifiyarka, ni ma na yi kokari na jajirce akan wannan harka. Wallahi baba. Kuma Allah ya sa muka yi aure. Gaskiya ne. Ya kamata gaskiya a jajirce. To shikenan baba. A jajirce. Ba matsala baba, ni dai saboda na ji an ce ai ba kai kaɗai kake neman yarinya ba. Wallahi baba. Abu ne ya zama kamar gasa. Wallahi. To ina so dai ka tsaya ka jajirce, Allah ya bada sa'a. Ni dai abin da nake bukata baba kawai addu'arka. Ka ce Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. In Allah ya yarda. Babu wani abu da zan haɗu da shi. Allah zai kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. To shikenan baba, na gode. Insha Allah, kuma Allah yadda za a samu nasara. To shikenan baba. Kai kake da nasara. Shikenan baba. Kai kake da nasara insha Allah. Shikenan baba. Kai kake da nasara. Insha Allah baba. Na shigo dandali na masoya, ta kunka na kalla idan kai rawa ba za ta yi kyau ba. Duk abin da kake so gani na sa bai zama aibu ba. Da kamanni kan farjini kina burge ni, rayuwa in baki na tambata da rasa ma'auni, na saka ki a raina kin zama ginshiki zo gani, zana amshi bayani kaunar ki ce a yau ta jani, yardar ki na nema dan Allah ka ki tafi ki bar ni, da ki gane sanki shine ya zamo rushi na yarwa.
tafunka na kalla idan kai rawa ba za ta yi kyau ba. Duk abin da kake so gani na sa bai zama aibu ba. Kani filin gasa ya kamara a furta sufarta. Dole ne in furta in kar a so in je na yi wauta. Kwanakan ban kauna dai in saka nuna bajinta. Mahaɗin rushi na yana kira na bai wasu rauta. Kaki fadar kauna ke zan yi wa dukan algaita. Dan zumar soyayya kin bani yau a baki na lasa garkuwa. Na shigo dandali na masoya. Tafunka na kalla idan kai rawa ba za ta yi kyau ba. Duk abin da kake so gani na sa bai zama aibu ba. Kiwar yan mata za na kira kikin kere su. Ma'anar magana ta ke ce kadai a rage kadar su. Ka zo ban kauna shi za na baki in kin gamsu. Solin zane ne ke ce kadai a raina bar su. Dan Allah ki gane don fin da kamarar shaidar su. Na ji dukkan zancen da ke kama su nima ga na farin gari. Na shigo dandali na masoya. Tafunka na kalla idan kai rawa ba za ta yi kyau ba. Duk abin da kake so gani na sa bai zama aibu ba. Rabawa bai fito ba. Ni ma ban gan shi ba. Salamu alaikum jama'a. Allah ya kawo. Wallahi da ni bai. Garanti zan. Ka shirya? Kun janjo mana halaka ma? Halaka ce wannan shi ne mu tsana hiriya mu je. Don ka shirya mu tafi kawai. Wallahi lafi akan yarinya na babun da bare. Mu je wallahi tallahi akan yarinya nan na shirya. Duk wacce zai mu je.
kun ga kun yadda shikenan jama'a da an jima da shikenan Allah kadara saduwa mun gode za mu kama hanya wa za ta aura a cikin su wa za ta aura wa za ta aura a cikin su wa za ta aura yace so yake sai mun je mun ratsa jejin margadu mun je mun samu a cikin mu kowa izo da wani abu na bajinta ko wani abu da zai amfani al'umma wanda kowanne ɗaya ya fi na ɗan uwansa a cikin mu uku na duk wanda izo da wanda ya fi na kowa to shine zai auri wannan yayi haka ne wallahi baba ka ji abin da ya fito mu yau wata 8 Wato yaro to in Allah ya so ya da ina ji yaro tafiyar ka ta kare in Allah ya da Allah baba in Allah ya so ya da zan yi kokari in Allah ya so ya yarda zan baka abin da insha Allah ko da bayan raina in Allah ya so ya da zaka ba da tarihi a kaina baba da gaskiya in Allah ya so ya ba yaro ai yana al'amari ai riga an saba yi bayan da aka abin nan ba ba komai yaro ba komai insha Allah Allah ma albarka insha Allah bari shiga gida an fito sai dan fito ma da abin nan din daga bayan ɗaya raka kama ba komai karka damu madalla yawa don ko wannan mutumin ya taimake ni da ya yanke min wahalar wannan duk da Allah ne mai yanke mutum wahala amma dai Allah ya taimake ni bani abin da zai fi na ƴan uwan na Allah ya taimake ni Allah ya taimake ni Allah ya iro sannu baba sannu ko sannu to taso mana taso ba komai ai ba komai nagode baba madalla iro kaga wannan ba na hannunka nan ba na hannunka nan kaga wannan abin da zan baka na gani baba to idan an Allah ya so ya yarda shi dai lamari na duniya Allah yake da shi ba mutum ba. Gaskiya ne. In dai mutum ne insha Allah, to in Allah ya so ya da, to sai dai karar kwana. Magani ne gashi nan na baka shi. Sai ka zage duk duniyar nan bai samu makamancin sa. Magani gashi nan jinya. In dai ba ta ajali ba ce. In Allah ya so ya da, in dai aka bai mutum shi. To in Allah ya so ya da, take zai samu sauki. Na tabbatar wannan duk cikin abokan tafiyar ka in Allah ya so ya da ba wanda zai samu makamancin sa. Ba komai Allah ya taimake mu. Allah ya taimake. Ya za ana amfani idan ka je da ka je a sa mai ruwa shine kawai mahadin sa. Kawai in dai mutum yana kwance in dai ka tsoma shi ka cire shi daga wannan abun in dai aka tsoma shi a ruwa aka dauka aka bi wannan mara lafiya to in Allah ya so ya da jinya ko in dai ba ta ajali ba ce in Allah ya da za a samu ba komi ba komi ba komi ba komi yanzu abin da za a yi kawai mu je ya raka ka amma komi gaskiya juyawa zan yi ba komi insha Allah ba komi mu je a samu dan uwan nan ku mu je ya raka ka madalla madalla ya san gidan wannan da na je na fito da wannan kuma magaciya har ka wata ba har ka wata ne abin da ku da ba komai ka ga ki can ma ta hida zo da ki ba ya karka da yaro karka da mu ya ba komai yaro ba komai yaro madalla ba komai wallahi madalla ba komai masha Allah yanzu wallahi za mu kara kai wani ke gani Yohane baushe ai Rabe wai nan kai ma ne kai go sai sai mu sake kaje dan wanda ku ne to rabon mu da shi kwana 3 wallahi to Allah da iko yake wallahi mutum ne kaga ya ta ubangiji Allah ya hada mu wallahi tallahi an gidan sai na ka wannan Allah da iko wannan yake shi ne ma abokin na da muke baka labari ai ba komai Allah yau kwanan 3 da rabuwa da shi amma ni yanzu gaskiya gida na nufa a to ni ma gidan nan gidan zan koma ni ma wallahi
gida zan tafi. To wani ma gidan zan tafi. Kenan. Gida za ka tafi ma gida zan tafi. Wani ma gidan zan tafi. Wala billahi. To mu je baraka ku bayan gari. Ta gama shirya gida zan tafi. Amma da ka ku bayan gari. Wa za ta aura a cikin su wa za ta aura. Amina ni fa ba ma wai ta wai an fara aiki kike kin gaji ba. Yau kimanin wata 3 da tafiyar samarin nan amma shiru har yanzu ba labarin su kuma ke babu wani ma tunanin su da naga kina yi ma. To tunda baba ya tura shi ya zan yi. Yaya zaki? Ke kuke kike da yadda zaki aiki. Ko ma menene aike kika janyo? Inda tun farko kin zaba mutum ɗaya an yi auren nan ba hankalinki a kwance hankalin mu a kwance. Yanzu da ya ba ni nake zaba min duk wanda ya bani ai ina son ba. Ta zai zaba miki. Ta zai zaba miki. Ke fa ke kike tare da su kika san halin kowa. In ya zaba mutum ɗaya ba kya ganin iyayensu zumunci zai iya karewa. A to ni ya tsalaha kowane fa da irin san da nake mai ba. Dan ni in kina zancen wannan san mare na ɓaci yake. Yanzu inda kin zabi mutum ɗaya an yi auren nan kowa hankalinsa a kwance. San me? To ni ya zan yi tunda dai na ce tunda ya riga tura su ai shi kenan. A'a yanzu ce kike dai kawai zaman garin nan a cikin kwanakin nan yafi karfin mu. Duk inda ka zagaya zancen mu aiki. Shi ma kansa yanzu baba ya shiga damuwa akan abin da aka yi. To yanzu aikin da ba shi ya tura su ba ni ka aita ne ya zaɓa. Wai janyo aka tura? Laifin baba ne. A'a kar ma ki ƙara cewa laifin baba ne. Wa za ta aura. Ya tsala ina yi. Ali an yi lafiya? Lafiya. Ya gida ya aiki? Gida kallon. Ya ruwa kuma? Ruwa ya yi gyara. To Allah ya ba mu dai damuna mai albarka. Ya yi daidai. Ta wurin su gwar? A lafiyar su kalau wallahi. Ina Amina. A Amina lafiya kalau yanzu ma na baro ta a gida tana taya goggo aiki suna dan aikace. Allah ya sarki. Wallahi. Ni ma yanzu na dawo goggo na ce bari dai in karaso an ga Allah ta saboda kwana biyu kin ga ban ganki ba. Wallahi tallahi. Kin san tun da damunan na ta saka kullun a gona ake wuni. Ni kuma in dai da wani a gona ban ganki ba to ba da ban lafiya. Har a gida an fara mun mita ana cewa bana aiki bana. Allah yake ga miki Allah ya sa. Akai sa na ji kunya. Kunya sai dai ki ta mana addu'a Allah cika mana burin mu. Amin to shi yasa in ke da san ka duka karan nan babu ya sai. Ha ba Aliya. Dukar karan da ga wanda yake cikin. Akwai mai. A gona dai babu. Wallahi tallahi. Ni ko yau waraya tsala. Jiya mun wuce. Za mu je unguwa ni da Amina amma ita bata ji ba. Mun zo wucewa ta babban majalisa. Sai na ji ana cewa ana raɗe-raɗe. Wai har yanzu su ira ba su dawo ba kimanin wata biyar. Ba labarin su ya sallama musu da 'ya'yan mutane shi yarinyar shi tana gida. Kai wallahi Aliya ni ma abun nan ina damuna. In nayi tsim da ni nayi shiru sai na ga ki gafa kimanin wajen wata 5 ba labarin su. Wallahi ni ma abun nan ina damuna. Abin da bai fiye dauki sati 2 zuwa wata 1 ba su dawo amma yanzu kimanin wajen wata 5 shiru gaba ɗaya ba wanda labarin wanda ake ji. Wallahi ga jima na je gidan su ira dauko gwaggwan nika. Sai na ji babban shi yana cewa wai zai sadaka zai waina. Sadakar me? Sadakar ko sun mutu. A'a Allah iya da suna da lafiya kallon suke. Ni babban buri na ma yanzu ni ba wai abin da suka je nema din su samu su dawo lafiya saboda kin ga yanzu maganganun nan da ake wallahi zai bi mu hajji ko kin ba zai bi. Ni kuma nake tunani idan duk ga baki ɗayan su suka dawo Amina wa za ta aura. To ai ni babban buri na Allah su dawo din. Idan suka dawo kuma ka san akwai gwarama a gaba za a samu matsala. Ke dai su dawo lafiya in suka dawo lafiya Allah ya da komai zai zo. Da abin duba cikin sa wa za ta aura wai dace ne ta aura. Kuɗi a kashe ka ta hanya mai kyau. Ni ‘yan yara gumi na nake sha, ni ‘yan yara gumi na nake sha, lai gumi na nake sha. Wala kwana biyu, lafiya kalau? Ina gajiya? Lafiya kalau? Lafiya kalau wallahi. Ya yaran? To madalla, madalla. Yawwa, yawwa amin amin. Bismillah mana. Ina ga kamar ina da canji. Bismillah baba. Bismillah. La sarki. Karfa.
ai ka san mutum idan yana samun abu ya kamata a ce ya rinka sadaka da kyauta. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To sai Allah ya rinka buɗa masa. Da gaske. Kuma duk abin da yake so ya yi a zuciyarsa Allah zai taimake shi ya yi. Yawwa. To Allah ba musa. Madalla. A gado mai garin. Madalla. Yawwa. Ni an yara gumi na ike sha. Wani yarinya ina za su je kuma? Yarinya ta sa samari shiga wani hali sun tafi kuma birnin kudu suka tafi da ne ko birnin sun ne ko bangon duniya ne ma ta tura su suna can ba san a halin da suke ba amma ita gashi tana sakatala tana wata yawa ta sakatala kawai tana wata yawa a gari. Amina ba ai ba hali in na irin Amina ne a ce ta hada mutum uku yi duk gaba ɗaya tana san su to ina ake hada samari uku a ce duk zuciya ɗaya ta ɗauka tana so zamani. Allah sa mu gama duniya lafiya. Amina. Na'am Aliya. Ni ko kin ci labarin su Rabi har yanzu shiru yau wata 5 babu ɗuriya ko ɗaya daga cikin su. Wallahi Aliya ni ma wannan abun kwata-kwata wallahi ya dame ni. Yanzu wata 5 kenan fa har yanzu shiru ni wallahi nayi da na sani nayi nadamar wannan abun wallahi. Da na sani ma da na ɗauko mutum ɗaya ne a cikin ɗaura kuma na ɗau mutum ɗaya na ta ɗaura mana aure shi ma babbar matsala ce tunda kowa son sa nake yi. Ni ma abin ya dame ni. To dama ai kin san da kin yi shawara da ni da ba za ki yi haka ba saboda ganganci ne. Sai Aliya ido ya riga ya rufe. Na riga kuma na zaɓa hakan kuma gashi abin yanzu ya zo yanzu ko suna mace ko suna raye ma sai Allah wallahi. To kin ga ai shine lokacin da muka je rafi ebo ruwa in ce miki ke bara ki damba ban ga kin damba kika yi shiru kika ce babu damuwa yanzu ga abin nan ai yana dame. To ai ban yi tsammanin haka zai kasance ba inda na sa haka zai kasance ni ma ai da ban aikata hakan ba. Babu abin da za mu ce sai dai ku taya ni da addu'a ubangiji Allah ya dawo da su lafiya. Allah ya san a rayuwa Allah ya dawo da su gida lafiya. Amin ya Allah. Yanzu ko har yanzu ba ku taho ba? Saboda Allah saboda Annabi. Na kai mu ku daina taurin kai ku daina taurin kai ku rinka tafiya da dabbobin nan. Abadan Allah. Yanzu kudin shiga ba zai samu akan kari ba. An yi ruwa. Allah ya kawo mana damuna an yi ruwa. Buɗan nan ko ina ana yi. Ku je. Da kaina kuma za ku biyo? Da kaina nan. Wato shikenan kun zama da ni ma kakanku. Ba na so kowa a garin nan ya san halin da nake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da Rabe da Mati da Iro sun cuce ni wallahi. Ranar da za su tafi akan yarinyar nan Amina yar gidan Malam Buba. Wallahi rashin lafiya ba te ba. Zazzabi ya rufe ni na rasa yadda zan yi ba san ma sun tafi ba. To ni yanzu burina wallahi burina in san cewa a cikinsu tsakanin Rabe da shi Mati da Iro waye zai dawo da abun bajintar da zai sami yarinya kuma Allah sa ni za su fara yin tozali a garin nan a ce duk garin nan ba wanda za su haɗu da shi sai ni domin me domin da albaka labari gara ka bari to ni haka nake duk duniya an sani da abin labari na fi so ɓoye labari ne in fesa in faɗi abin da yake akwai. Adiya. Baba Ado. Na ji an ce yaran nan su Iro sun dawo ko? Iro kuma a cikin garin nan?
gaskiya ban sani ba ban da labari yanzu baba Ado ba za ka daina abin da kake ba abin ma ya bar kan iyamu ya dawo kan ƴaƴanka na cikin ka haba baba Ado wallahi ku ce rayuwa wannan ba rayuwa ba ce kowane labari a ci a bakin ka ko ne to idan ma sun dame ya dina da su ai gidansu Amina raka ba wuri na Aliya ai na gane ai ke tub da taya kuke kawarta ce kun da kun amma ai ba mu da halaka da gidan akan da zan sun dawo sai ka je gidan ka tambaye to ai na san duk garin nan ba wanda zai fi ki sanin labarin abin da ake ciki gaskiya ni ban sani Sha'ira fitananniya ai na san duk irin abubuwan da ake kullawa a nan garin in dai akan Amina ne da wannan jahilan samarin nata da ke ake kullawa duk irin rashin mutuncin da ake a gidansu da ke ake kullawa to mu zuba a gani ni dai na dau alwashi kuma na lashe ta gwabi duk irin abubuwan da ake sai na bibiya da a bani labari gara na bayar mu zuba lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa za ta aura wa za ta aura wa za ta aura wa za ta aura a cikinsu wa za ta aura wa za ta aura a cikinsu wa za ta aura wa za ta aura abin da ya sa na kira ka cikin yarinyar ne maza ka je ka kira babanka mai maganin ya tafi ne ya riga ya ce wannan abu ba zai yi ba sai dai a zuba sarauta Allah ido kai maza ka je ka kira shi bari duba masallaci maza in sauri ka je ka kira shi wa za ta aura wa za ta aura ba za ki mutu ba cuta ba mutuwa ba ce ba za ki mutu ba wallahi ya mutuwa salamu alaikum salam mala Khadija wa za ta aura a cikin su wa za ta aura wa za ta aura a cikin su wa za ta aura Khadija aka da maganin nan ne da igo to ni dai malam mai maganin nan ya riga ya zo ya riga ya zo kuma ya ce kawai dai ni an rasa sana kan wannan jinya ya ce dai kawai sai a zuba sarauta wai ya zan mutu to wannan wace irin jinya ce ya dije Allah shi ya bara kansa sani wai ya zan mutu sannan Amina yanzu wannan jinya kawai sai dai a baro Allah malam mai magani dai ya zo to shi dai abin da ya ce kawai dai shi jinyar nan an rasa gane kanta ba a gane kanta ba an rasa gane menene kawai ta yi azuba sarautar Allah ita zan mutu to ni wannan jinya wace irin jinya ayo zan mutu ayo zan mutu ita jinya ai ba ita ce mutuwa ba Allah dai ba ki wannan abin da ya kamata ya dije kawo barwa ikon Allah din mu ci gaba da addu'a in ta tahi ce ubangiji Allah ta haita ya hakuri shi ke mai kiran mutuwa ya hakuri ya mutu azin ba za ki mutu ba cuta ba mutuwa ba mutu azin to Allah ya sauka ta aura
wa za ta aura, wa za ta aura, wa za ta aura, wa za ta aura. Abin fa har yanzu dai bata sake zani ba. Kamar yaya? To gahi yau wajen kwana uku muna fama gahi yanzu yadda muka sake wannan tafiyar haka za mu sake? Dawa ba gani muka yi zamu iya muka kowa ce zai yi a madadin ku haƙura ku bar mun. Kai kace baka yadda ba shi ma yace bai yadda ba. Amma ina da shawara fa. Shawara ta shine me zai hana idan har ina ganin akwai wani abu da muke boyewa juna. Duk abin da mutum ya samu ya faɗa abin da ya samu ko a ciki akwai wata baiwar da za ta yi mana amfani. To kai ka faɗa abin da ka samu. Wani ta mana amfani don game da wani abin da ya shafe mu. Zancen ka haka ne. Amma kai ka faɗa abin da ka samu. Wato ni abin da ya sama na faɗa din nace haka kowa ma ya faɗi nasan. Abu ɗaya na tuno. Ni ina tare da abin da insha Allah za mu iya zuwa gida a yau. A yau? Yau din nan yau za mu iya. Kai Rabi. Garanti nake faɗa maka. A yau za mu isa gida? Yanzu kuwa. Ya fata kake ka tuna fa yau kwanaki ko kuma in ce watanni wata 8 da watanni kake son mu 8 da kwana wajen 19 fa. Ai ba a banza nace muku gida kawai zani ba. Ba banza nace muku gida zani ba. Yadda ka san walƙiya. Ka duba wannan zancen fa walƙiya ne. Ina zuwa wata 8 a tsaya mati me kake nufi? Yanzu abin da nake nufi shine me kuka samu? Yanzu kai za ka iya kai mu gida a yanzu? Babu matsala. Kai mu gida a yanzu? Ba matsala. Me shi ne abin da ka samu? Ni ya abin da tsafi ba kai ko? Ai ko ma me dai abin da ba bai wake so samu. Yanzu wannan tafiyar ta wata 8 a yanzu za mu isa gida? Kawai ni dai yanzu ku faɗa min me kuka samu. Kawai. Kace za ka kai mu gida a yanzu? In Allah ya yarda. To kai yanzu amma sai an faɗa min me kuke ciki. A faɗa. An muka faɗa ma kawai shike ne kai mu gida. Shikenan ya gida. Yanzu ba da abin da ya samu ba. Abin da ban gano ba guda ɗaya ne ma fa. Muna ta shan wahala. Ya kamata gaskiya mu faɗa kanmu gaskiya. Mun fito a wata hujja. Ko mun kasa faɗa mana hujjar da za mu koma gida. Wata 8 ba za ta kai mu gida ba. Wata 8 ba ta kai mu gida ba. Ba wata 7 ne kwashi muka kwanaki anan. Wata 8 ba ta kai mu gida ba. Ba za ta da aka da zai kai mu gida. Ku faɗa mun abin da ko in tafi bar. To kai ba shi kenan ba? Mati kai ake ciki. Kafin wata 8 ba a daura ba an yi abin da aka yi ba. Ai dai ku zo ku samu labari ba. Dama za ku samu. Ya ake ciro. Tun da fa abin nan nasa da ƙahin gaskiya. To ni ma fa ina da abin da na samu fa. Allah ta kai ka samu. Allah wallahi. Shi ba zai kai mu gida ba. To ni kuma akwai abin da zan yi. Yanzu haka duk mutumin da yake bangon duniya ma za ka gani ana. Kana da kun za mu iya gano gidan kenan. Sosai ko yanzu zan nuna muku gida a gaban ku. Dama bai kamata mu je mu san halin da ake ciki ba. Duk abin nan da ake ma fa akan abin nan da muke a wata 8 nan ba mu san me yake faruwa ba. Yanzu dai abin da za a yi mana na ga tsaya da wannan mati. Yanzu ka so sa abin da za a yi. Gano mana gidan. In dai gaskiya ne gano mana gidan. Kai ya faɗa maka me ya samu ne? Ko kuma kawai yake ne ka faɗa kai sai da muka bi ganin abin da zamu yi kai kawai yake ne ni na faɗa kai ka faɗa ya faɗa mana shi ma. Wannan kuma haka ne. Wannan kuma haka ne. Kai yare ne ka samu. Ni ma dai na san ba wani abu bane ni kai dai na san ko da mun ci gaba da tafiya ko da wata jinya ta same mu ko da makamantansu zan iya ba mu magani ina da maganin da zan ba mu mu warke duk wannan abubuwan da suka same mu na baya da ake ta taimakon mu ni ma zan iya taimaka mana wajen ba mu maganin da za mu. Kana nufin duk wannan ma babban al'amari ne shikenan. Kana nufin duk wannan jinyacen da muka yi a baya muka yi ta shan magani ana ta taimaka mana yanzu kana nufin idan jinya ta kama mutum yanzu za ka ba shi magani ya warke? iya taimaka mana ta kare dubo mana sai har da kake dubo mana amma ka san da za a yi ka gane rabe mati ya duba mana mutum ne za a duba mana in dai da gaske ne ya gida a duba mana mutum ne ni barin da kai bane tunani so kuke in nuna muku na samu ma wata muku ya duba mana mutum ne to kowa ya rufe idan sa wannan sauki ne ku rufe idan ku ku bude kuna ji na muna za ku bude amma ku bude da bismillah
za mu ga gida kuma za mu ga Amina. A duba mana mutum. Ai ita mu je. Kai ƙala babi waman barbare baru waman tiltila ku bude ganin ina ne nan yin gidan mutum amma kuma aiki ina ne nan ke fa a kwance take kuma aiki ana magana ba ta da lafiya kana ji kuna gani ga hinan ana baka ka gani ai kuna gani ko yasa wannan abun da wannan abun ba mai kyau ne mu ba dama ai ba a san irin wannan kai ka mu wannan bar wannan zancen da kai ne tattauna wannan ai ka gane ko da bai sa irin wannan daman wannan fa ganowa zai buni fa a'a da kanshin gaskiya ba ta da lafiya to duk azabarin da aka ce ta mutu kai ne kai ke to bai kamata yanzu a ce ai ya wannan tun tawowar mu ba ta da lafiya ai gaya muku ne ban yi ba lokacin da wanzan ya ban taimako sai da ya ce min akan me nake tafiya na ce ga kuduri na gashi ya ce to zai bani fatawa idan na duba na gani duk a halin da gida yake ciki zai iya gani take na duba na gani akwai matsala kan na fito na gaya muku ne ku ce ko na fara tsafi in dai haka ne wannan to ai kaga mun fito wahalar banza ai kuma kai ka ce za ka iya kai ni gida yau me zai hana ka kai ni gida ni kuma ina da maganin da zan ba ta tawarki in dai ku haka ne in dai abin da ma kai ne gaskiya ba in dai abin da ba ki gano gaskiya ne to me zai hana kai ka kai ni gaskiya ne mana ni ai na gama yadda gaskiya ne to kai in gaskiya ne ka kai ni gida ni ba inda na nuna muku idan nan da gaske ne dole ne za mu yadda mana ga nan ido ai gani ya kodiji amma abin da nake mai tabbatar muku shi ne babu amfanin baɗi ba rai dan wallahi idan muka je wannan bata nan ni ban ga amfanin wahalar nan muka sha ba kawai na yadda ba matsala a tashi a tafi to gaskiya ne tunda kowa an yi abin da ya samu mutum shine abin da ya kamata mi bismillahir rahmanir rahim yawa to yanzu yanda za a yi kowa a cikin ku yi min haka yayi wa dan uwansa haka dafa shi gafa yawa da hona daga mun yi haka za mu tafi yanzu za ku gamma a gida mu rufe idanunmu ko mu bar idanunmu rufe idanunka za ka yi kai kaga abubuwan da suke hanyar jajin nan to zai mun gansu yawa to kun shirya 1 2 3 kun gani samu da gaske yake yi wallahi Allah ya kama gida ni wallahi da gaske yake wallahi ni ma ba ban yi ban mamaki ba to mu shiga mana to na taba gwadawa na wallahi ladi ban san zai yi ba mu shiga kawai mu shiga idan kawai mu da kayan wani a cikin mu shiga Allah mun take ba mu ganta ba mu shiga ikon Allah Amina baba na ma zan ganki a zaune haka baba ga na samu sauki ya disa baki aka yi ne a gidan haka wallahi malam to ita wannan to iko sai mai duka ita ni na rasa ma abin da zan yi ai a ikon Allah ba abin mamaki na wuni baba lafiya kalam lafiya ne sannu na wuni lafiya ina wuni baba lafiya kalau ko ku kuka kawo taimakon da Allah ya ɗaga ba ya ɗaga kafaɗinta ne baba mu muka bayar kudu mu muka kawo gaba ɗayan ku to babu damuwa in kun tashi ku same ni akwai magana to akwai zancen da za mu yi da to shikenan Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba ina wuni? Lafiya. Lafiya kala. Lafiya lau. Lafiya kala. Sannun ku. To sannu. Madalla yanzu kuke tafi? Kun fito? Fito ba. Madalla. Sannun ku dai. Sannu baba. Ni kan ku sai kuka dawo ne. Wallahi baba yau muka shigo garin nan. Yau din nan. Wallahi da muka shigo kuma bamu zarce ko ina ba sai cikin wannan gida.
to ko kuna da labarin abin da yake faruwa ne? Ai muna da labari ne. Muna da labarin komai. Mun san abin da yake faruwa a gidan shi yasa muna zuwa gidan muka wuce. To kuka san wannan labarin jinya ta wannan yarinya? Aka kuka sani? Ai baba, yanda aka yi muka san labarin wannan jinya abubuwa ne da dama baba. Dogon labari. Saboda baba tafiyar mu mun ga ibtila'i kala-kala. Ashe? Wallahi baba mun ga ibtila'i kala-kala. Dan duk cikin mu nan ba wanda bai shiga wani hali ba. Amma da yake Allah mai iko ne kuma yana taimakon mu akan abin da muka je nema. Allah ya taimake mu muka samu sa'a muka zo shine ma da muka bayar da abin da muka zo da shi kuma sai muka ga dan mintuna kaɗan Allah ya tashe ta. Duk ba wannan ba ma. Ina matakin da kuka tafi a kansa yake ne? Gaskiya ne baba. Mataki a kansa da muka tafi wata ɗaiɗai har 6 mun shiga na 7 ba mu ƙare shi ba. Allah ya dawo da mu ga ni ga Rabe ga Mati. Allah da ikonsa mun je tare mun kuma dawo tare kamar yadda Mati faɗa ma ibtila'i mun ga kala-kala. Kuma Allah bai raba tafiyar mu ba har Allah ya dawo da mu gare ka. Allahu azama shi ana. Da haka kuma bakin gwargwadon kokari kamar yadda kace mu haɗa kanmu wannan abun ba gaba bane. Mu yi abin da yafi to mun haɗa kanmu mun je lafiya mun dawo lafiya kuma mun taimaki junanmu. Alhamdulillah. Yanzu dai abin da ya rage kowa baba ya samu wani abu da yake ga zai iya ma bayani a kansa. Yanzu kowa da ya samu baba kowa ya samu abin da ya kai ku. Kowa ya samu daidai gwargwadon gudunmuwarsa. An dawo lafiya yanzu abin da nake da bukata an gane shine kowa ya buje min hajar da ya ta ko irin bajintar da izo da ita sakamakon wannan yarinya ni fa alƙawarin nan da ne ba matsarin yi da kansa ba. Yarinyar nan ta isa a bada ita. A yi mazu duk abin da ya kamata mu yi mu gama wanda Allah ya ba yarinya ba ta kawai ta tafi ɗakin ta mu zauna lafiya. Ni ina ganin wannan shine abin da ya fi sauki. Gaskiya ne. Yawa wannan shine gaskiya. Ba komai. Yawa. Baba duk da dai ka ce kowa kana so ka ji a baje irin abin da ya zo da shi. Da ni da 'yan uwana mun yi tafiya tare kuma Allah ya dawo da mu tare. Zahiri kowa ya samu bajinta daidai bakin gwargwado. To alhamdulillah. Amma ni gani nake tawo bajintar baba duk ta fita su. Ware ko baba. To ganta mana. Saboda baba lokacin da ake ba mu labarin yanda yarinyar nan take. Baba ni na haɗu da wani mutumi da ya taimaka min. Ya bani ulumboto. Baba nake gaya ma duk abin da ake yi da ya bani wani koko baba na zuba ruwa duk ciki sai da nuna musu irin yanda yanda yarinya take. Na anzalna ko ka ganta muka ganta baba kuru da kuru a cikin kokon nan da wannan ruwan. Baba muka gano yarinyar nan ba ta da lafiya tana cikin wani hali. Na ce musu to ku zo ku ga irin gudunmuwar taimakon da na samu. Saboda ka san baba lokacin da muka shiga jeji tun muna tafiya tare mu ga wannan abu ya tsorata mu farraka mu rabu mu dawo mu haɗu. To da Allah mai iko da yayi kowa sai ya samu mutumin da ya bashi tallafi. Amma ni gani nake tallafin da na samu ya fi nasu domin ni ne ma mutumin da na gano cewar tana gida ba ta da lafiya. Na ji wannan bari to in ji na gaba. To baba ni a gani na da dai ya ma bayani amma bayaninsa ba zai gamsar na cewa shi ne ya cancanta ba. Duk cikinsu ni ne mutumin da ya cancanta a aura masa wannan yarinya. Ina jin ka baje kolin ga kayo. Dalili na shine a irin wannan lokacin da muke ciki a kuma wannan zamanin namu babu wani abu da zai iya yanke maka tafiyar fiye da wata 6 ko wata 7 ya kata a rana ɗaya. In ban da abin da na samu na haɗu da mutumin da ya taimaka mini bayan wahalhalu da muka sha mun rabu. Na haɗu da mutumin da ya taimaka mini a yau din nan yau ya nuna mana yarinya ba ta da lafiya yau din nan yau na kawo mu nan ni na kwaso mu ni da su na kawo mu a yau ga wannan gurin yau din nan wancan jejin fa tun daga nan ni ne na kawo mu kuma abin da na tabbata shine daga wanda zai bata magani ta warke daga wanda ya ganta ma ba ta da lafiyar idan ban kawo mu ba
ba san irin lokacin da za mu ɗiba ba mu zo garin nan ba barantana ma mu same ta ko za mu iya samun ta ma ko ba duk abin da ya same ta sai ya same ta ba tare ba da mun zo ba saboda haka ni da na kawo mu ni ne na fi cancanta a ba wannan saboda ni ne yanzu na sa muka same ta a daidai lokacin da ya kamata mu same ta saboda jinya ba ta ci jikinta har ta yi nisan da ba za ma ta ɗauki maganin ba da an samu saboda ganin ta ba shine mai muhimmanci ba da ba mu ganta ba ma zan kawo mu yau kuma za mu samu labarin saboda haka ni ne na kawo mu saboda haka ni ne nake da abu mai muhimmanci da ya kai mata kuma a wannan abin da na kawo baba bayan ka daura mana aure shi abin da shi dai zan yi amfani da mu daga kai har babarta da iyayena zan kai mu haji bana da shi za mu maka haji za mu je da shi ikon Allah na ji naka sai kai ne ban ji abin da ka zo da hiwa baba kamar yadda ka umarce mu kowa ya samu wani abu da zai zama abin alfahari a cikin al'umma alhamdulillah kowa ya samu kuma farko dai yanzu abubuwan da muka samu ga yadda abin ya faru akan ita wannan wanda muke magana akanta ya faru don haka mati ya samu nasa raba ya samu nima na samu a wannan aina ji nazo naka ne ya rage mu duka bayan mati ya gano amina ba ta lafiya raba shi ya kawo mu nan amma kuma da kawo mu nan kowa zama yake kallanta ni ne na ɗauki maganin da na bata ta sha ba a yi minti biyu ba ta tashi a zaune kamar yadda ka zo ka same mu a tsakar gidan wannan hakika mati shi ya gano ba ta da lafiya kuma tabbas ne raba shi ya kawo mu yau tafiyar wata 6 da wajen sati 2 amma fa da muka zo kowa kallon ta ya tsaya yake ni ne nake da maganin da na jika mata ta sha kuma yanzu ina alfahari da abin da na samu in dai jinya ba ta ajali ba ce insha Allah a karkaran nan tamu da yanki shi wanda yake jinya insha Allah ina alfahari da wannan tafiya da ka tura mu saboda na samu abin da zan yi alfahari da shi zan ci gaba da taimakawa mutane al'ummar manzon Allah insha Allah wannan shine labarin mu ba an shiga la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i yanzu kai ka bata maganin nan ni na bata baba ta samu lafiya haka a karamin lokaci ko minti biyu ba a yi ba ta tashi ikon Allah kuma iya ta ce mun ba irin binciken da ba a yi ba akan mai magani duk abin da ya kamata mu yi akan jinyar nan karhe mai magani ma abin da yake gaya mana a haƙura a barwa Allah ikonsa yanzu ga ka zo a cikin ƙaramin lokaci kuma in na fahimce ku kowa ya yi ƙoƙarinsa shi wannan ya gano jinyar nan kun gani ƙiƙi shi wannan a ɗan ƙaramin lokaci ya kawo ku kai ka ba da magani a ɗan ƙaramin lokaci aka samu lafiya tuni yanzu a cikin yaran nan ma za ta aure ni filin gasa na shigo dandali na masoya tafin ka na kalla idan kai rawa ba za ta yi kyau ba duk abin da kake so gani na